Alhamdulillah, godiya ta tabbata da Ubangiji. Idan Allah ya baka, ka ci, ka sha mai kyau, ba za ka taɓa asara ba. Ina son jin daɗi, ba don komai ba saboda more mare. Ka ganin laifina don daɗi na kaso. In baka ci ba, za a ci maka bayan ka mutu. Don haka ko, a nemi abinci mai lafiya kamar irin waɗannan. Samun irin waɗannan sai kamfanin El Habib. Don haka ko, za ku iya samun waɗannan abinci idan kuna bukata. Za mu iya kai muku su har gida ko wurin ma'aikata. Idan kana bukatar wannan abincin, za ka iya faɗa mana rana ko kuma lokaci. Ba su kenan ba, muna yin abinci kala-kala sai wanda kuka zaɓa. Kuma ba su da tsada. Kakka bari, kakki bari a baku labari. Amanan baban gida, a ƙoƙarta a saye tun kafin yawu su tsinke.